Wayyo Allah, 'yan sanda sun kama mu. Gidan yari ya su kai mu. Bari mu gani akwai wani nan. Ba kowa wurin nan. Gaskiya ina samun hanyar fita. Kamar nan ya yi taushi. Bari mu diba. Fasa shi zan gaskiya. Bari ka gani. In ba hannu na samu wurin nan ba. Bari ka gani. Ina fasa shi yanzu nan. Kare tana zan samu in fice. Wannan wurin ai sai a hankali. Bari ashi Allah. Ashi Allah. Ashi Allah. Na ji daɗi ya buɗe. Dora uba a gwani wata yacin kare. Wannan ɗan iskan tona ma asiri zai. Bari ka gani. Bari yin bashi kashi. Yawa. Kamushi. Yawa. Ya tafi. Na ji daɗi wallahi. Wannan katanga irin haka wani uba na haɗa na akwai matsala. Gaskiya kamata in samu wani abu. Wani wanda mai zan samu. Ai kamar na samu maka saka tabo kamar saka ya kare Allah saka ya kare Rabbi Allah. Ina da taji. Ara da na je ki dazo. Gaskiya za a hankali zan bi. Yanzu nan wurin gaskiya ya ban saki faɗuwa ba. Ban samu karanga. Na samu karanga na sanar da haka. Yawwa. Wai. Ina goge cikina. Yawwa. Na ji daɗi. Yawwa. Tun da yanzu na dawo ɗaki gaskiya ɗakin na kamata in ce kawo akwai katifa. Ya kamata in samu katifa. Yawwa. Na samu kwanta in yi bacci in huta.